gaskiya ne da farko muna da asiri na alkur'ani wanda iyayenmu suka samu a borno wajen bare-bare da shi muke amfani na haddan alkur'ani. Amma lokacin da shi ibrahim ya bayyana ya ce ya roƙi allah ya ba shi karamin haddan ƙur'ani wata ƙyalan himza kitabi kalkarim karamati ila lika'ikal azim, sai ya zama shi kenan an huta da nemo maganin karatun alkur'ani. Shehu ya riga ya roƙi allah a haddace mutanen su haddace ƙur'ani a cikin sauƙi. To ni dai alhamdulillah ni musulmi ne, ba fulatani, kakannuna duka guda hudu fulani ne, kuma an haife ni a wani gari ana kiransa na faɗa, wato lokacin da zamanin da Bauchi da Gombe duka jiha ɗaya ne. Iyayena wajen mata mutanen Gombe ne, iyayena wajen maza mutanen Bauchi ne. An haife ni 1927 cikin watan ƙarshen watan Jun 28 biyu ga watan Al-Muharram 1346 ranar Laraba da safe da hantsi haka. To na rayuwa wajen babana, na karanta ƙur'ani wajensa, na haddace ƙur'ani wajen babana, kuma ya tura na shiga duniya in gyara karatuna. Na shiga na ɗan gyara har na ji waɗansu mahaddata suna kira na gwani, suna kira na gangara. Da ya tura ni kuma je nemo ilimi, na shigo Bauchi neman ilimin abin bai yi tsawo ba. Ina karatun sai Allah ya bayyana sha'anin shi Ibrahim Kaula din nan, to sai na shiga ciki na zama ni almajirin Shehu Ibrahim ne. Yanzu dukkan malamai na musu godiya, Allah saka musu da alheri, amma malamai na ƙarshe shine Shehu Ibrahim Kaula. Ina da shekara wato na saura kaɗan na haddace Ƙur'ani, ina da shekara 13, amma sai muka shagala da noma da kiwo, ban ƙarasa haddacewa ba sai da na kai shekara 19, kusan shekara 20. A shi da babban malami na dai shi ne babana ɗin, wajensa na haddace alƙur'ani, wajensa na zo wani karatu na so ilimi, kuma na so karatun ilimin a Bauchi wajen su malam Baba Sidi, wajen su malam Dan Umma, wajen su malam Sale, wajen su haka dai. Kuma na je Zaria wajen su malam Abdulkadir, na je Kano kuma na sadu da manyan malaman Kano, na yi karatu wajen malam Shehu Mai Hula. Nakan zauna in ji karatu wajen Shehu Malam Tijani, nakan je in ziyarci Shehu Atiku, haka dai. Allah yana gode wa Allah, babban abin da Allah ya bani, babban sababu kamar musuluncin da ya bani da son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ƙara min da haddace alƙur'ani da Annabi ya zo da shi, kuma ya ƙara min da karɓan ɗariƙar Shehu Tijani radiyallahu anhu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara min da shiga cikin sha'anin Shehu Ibrahim sahibul faida. Shehu Ibrahim din na ji daɗi, babban jin daɗi na babu kamar waɗanda abubuwa da lissafan nan. Karatuttukan dai na ɗan tattaba, amma wanda nake da shaida akan masanansa sun ce na san shi shine haddan ƙur'ani, sannan kuma da tafsiri ma malaman tafsirin sun ce wai na iya, kuma fannin ma'arifa Shehu Ibrahim ya min shaidan na sani, amma sauran yan karatu dukan tattabawa ne. Alhamdulillah Shehu Ibrahim na zama almajirinsa, na zama khadiminsa, na zama surukinsa, na auri 'ya'yansa har guda biyu, na auri wata tara su, na sake auren wata. Kuma babban abin da ya faɗa mini, ya taɓa ce mini je ka faɗa duk abin da ka faɗa ni na faɗa. Izhab fa qul kullama qultahu ana qultuhu. Wa ya ba ni takarda in je ƙasar Laraba in ba da ɗariƙa, in ba da tarbiyya. Alhamdulillah Allah ya bani yaya, na gode wa Allah. Kuma a ciki wanda suka haddace Ƙur'ani ma sun kai wajen 70 da ko 3 ne ko da 4, kuma su yawansu gaba ɗaya
sun kai wajen ko kusan 80 ko fiye da 80 da wani abu dai. Sirri na alkur'ani gaskiya ne, da farko muna da asiri na alkur'ani wanda iyayenmu suka samu a Borno wajen bare-bare, da shi muke amfani na haddan alkur'ani. Amma lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana ya ce ya roƙi Allah ya ba shi karamin haddan ƙur'ani, wal taj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Sai ya zama shi kenan an huta da nemo maganin karatun alkur'ani. Shehu ya riga ya roƙi Allah a haddace mutanen su haddace ƙur'ani a cikin sauƙi. To daga nan ne muka samu haddan ƙur'ani a cikin sauƙi. Za ka samu yaro mai shekara 7 ya haddace ƙur'ani, mai shekara 5-6 ya haddace ƙur'ani. Bin mamaki sai faizar Shehu ta kawo wannan. Malamai dukkansu ina son su, mutane na girmama su, musamman malaman Tijjaniya wanda ba sa dariƙa kuma suna inkari. Hakika muna fafatawa da su. Alhamdulillah na je da yawa, amma ba zan tuno ba tun daga 1970 da nawa ne na soma zuwa dai har yanzu dai, wanda sau biyu ne kawai ban samu zuwa ba. Tafsiri da sa soma da aka bude gidan rediyo a Bauchi, suka ɗauki tafsiri na suna sawa. Daga ba sai waɗansu mutanen gwamnati suka zo cikin asiri suka ce ya kamata tafsirin nan naka na Bauchi a kai shi Kaduna, saboda mutane su ji a duniya gaba ɗaya abubuwan da Malam Abubakar Gumi yake faɗan nan. Idan an je an yi comparing za a gane wanne ne gaskiya wanne ne ƙarya, da naka da nasa. To shi kenan sai suka mai da karatu na ya koma Kaduna wajen 1900 da ko 71 babu ne haka dai, da ko wajen 80 ne. Abubuwan da suke faranta mai ba kaman in ji musulunci ya bunƙasa, ɗariƙar Tijjaniya ta bunƙasa, faizar Shehu Ibrahim ta bunƙasa, abin da nake jin daɗinsa kenan. Duk abincin da mutane musulmi na arewa suke ci ina cinsa. Babban buri na mutuwa da imani. Abubuwa da na gamu da su sun da shekarun nawa da yawa, yanzu abin da babu da a cikin shekara 100 ɗan kaɗan ne a cikin shekarun nawa, saboda tsawon wannan lokacin abubuwa duka a mance su ake yi. In alheri ya kamsa a manta da abin da ba alheri ba, amma abin da ya faru kwanan nan na mutanen arewa da suka ce za su hana karatun ƙur'ani, musamman an cewa gwamnoni 19 sun yi taro a hana karatun ƙur'ani, har suka je gidana da motoci da bindigogi suka kamo almajirai cikin gidana suka tafi da su, ban san inda suka kai su ba, wai za a hana karatun ƙur'ani. Subhanallah, ai alƙur'ani dukkan wanda yake gaba da alƙur'ani ba zai mutu yana musulmi ba ko yana sallah. Babban mu'jizar manzon Allah kenan. Akwai raƙumin naƙatu salihin wanda ta zama mu'jizan annabi Salihu. Allah yana kiran wannan raƙuminsa, hazi naqatullahi lakum aya. Allah yana labtun kaya ne a Qur'ani a kan raƙumi. Allah yana ɗora mutane ne kan raƙumi, amma ce raƙuminsa ne ce kar ku taɓa wannan raƙumi, in kuka taɓa hawa bala'i zai same ku, azaba za ta same ku. Suka taɓa kuma sai azaban ta same su. To wanda ya taɓa mu'jizar annabi Salihu azaba ta same shi, zai taɓa mu'jizar manzon Allah ne bai gamu da azaba ba? Alƙur'ani nan mu'jizar manzon Allah ne, ba su da iko su hana karatun Qur'ani, har su mutu za su mutu ana karatun Qur'ani, ba za su iya hanawa ba. Sauran masu yawo a gari duk bai dami mutane ba sai yawon almajirai. Kar almajiran Qur'ani su yawo, sauran mutane suna yawo su a tsare su ne hana su yawo. Duk da kin alkur'ani ne yasa ake kin almajirai. Ana tafiya daga nan har Ingila, har Faransa, har Amerika, har ina ne, Jamus, karatun boko, amma karatun Qur'ani daga wannan gari zuwa wancan gari ya zama laifi.
sarki sarakuna mun yi zamani da su, amma da ke hulɗansu sha'anin sarauta ne, sha'anin almajirai ne, to abubuwan namu sama ne, amma wanda muke hulɗa da su babu kamar fadan Kano, musamman sarkin Kano Sunusi na farko wanda ya je Azare, wanda gaba ya zo ya rasu a Wudil, shi muka fi mu'amala da shi. Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode.